So kamar yadda na ce insha Allah zan mana bidiyo domin yadda za mu ɗauki trade a limit order kamar yadda na faɗa. Tunda kun ga wannan chart ɗin na Solana da na tura. So idan kun duba entry na ce limit order sai na faɗi adadin zone ɗin da in price ɗin ya zo zai ɗauki order mu ya tafi. To wannan price ɗin sai ka zaɓa wannan na farko za ka ɗauka ko na biyu. So duka kowane price nan it is possible Solana zai iya zuwa ya ɗauki wannan price ɗin. So idan aka sa trading na farko abin da za ka lura a cikin group ɗinmu idan mun sa maka trading wanda in ka bi baya duk wani trade da muka yi za ka ga duk kusan irin haka muke sa shi amma ba limit order ba. Amma dai za ka ga nan fiat za ka ga sunan token ɗin nan wato Solana, wannan SOL ɗin yana nufin Sol/USDT, Solana kenan da USDT. Position long, idan short ne za mu rubuta short, idan long ne za mu rubuta long kamar yadda kuka gani. Leverage ana farawa daga 10x, za ka iya sa ko nawa ne gwargwadon yanayin risk ɗinka da za ka iya ɗauka, amma risk mai sauƙi shine leverage ɗinka ya kasance 10. Entry ɗinka already dama ga shi nan mun faɗa, ga entry dama already mun faɗa. So ga kuma target ɗinmu da muke son ya zo $200 ko $203 ko da 5 ko da 7 duk zai iya dawowa. Ga stop loss ɗinmu, wannan shine stop loss ɗinmu. Lallai ka tabbata kana trading da stop loss. In kasuwa ta yi against abin da muka yi predicting ɗinta to kaga kawai za a takaita maka asara a fadda kai. So wannan kenan. To ya za ka ɗauki wannan trade ɗin? Da fari sai ka shigo cikin L-Bank ɗinka. Idan ka shigo cikin L-Bank ɗinka, dama already in ka zo wajen asset ɗin nan, za ka ga already a wajen Picho account ɗinka za ka ga dala kai 100 gare ka cif. So idan ka turo dala 10 ko aka tura maka, za ta zo a nan gurin ne a wannan spot ɗin. So idan ta zo a spot ɗin nan me za ka yi? Sai ka zo ka taɓa wannan transfer ɗin. In ka taɓa transfer, in dalar ka wacce ka turo tana akan spot, to kun ganin from spot to Picho, sai ka zo ka taɓa wannan max ɗin. To duk dalar da kake da shi za ta hau nan kana taɓa wannan confirm ɗin. Bari ya ɗan fito da ni. So kana taɓa wannan confirm ɗin, za ka ga sun nuna ma green anan. Kana taɓawa dalar ka wacce ka turo za ta dawo ta haɗe da wacce take nan gurin a Picho account ɗinka. To idan ya zo sai ka zo nan gurin Picho, ganga wani guri nan da aka ce Picho, sai ka zo ka taɓa shi. So idan ka taɓa shi, so idan ka zo nan gurin, idan token ɗin da ka taɓa wajen Picho ɗin nan, token ɗin ba Solana ba ne, za ka taɓa nan gurin. Za ka taɓa nan, in ka taɓa nan gurin sai ka yi searching ɗin Sol, sai ka rubuta Sol. Kana taɓa Sol za ka ga gashi nan gurin. Sai ka ɗauki wannan na farkon gashi nan Sol, sai ka ɗauke shi. Shine mai price ɗin $190 da wani abu, sai ka ɗauka. So kana ɗauka zai hau nan gurin. To me ake bukata ka ƙara saitawa? Ka tabbatar da nan gurin yana cross ɗin nan ne. In kuka taɓa gurin za ku ga akwai cross, akwai isolated. To ka tabbatar da yana akan cross, yawwa. Sai leverage, wannan shine leverage ɗin da ake magana. Sai ka zo ka taɓa, sai ka saita leverage ɗin. Ga wata saleba nan, in ka kama long and short gaba ɗaya haka, sai ka saita zuwa 10 leverage kamar yadda aka yi maka misali. Idan kuma kana son ka ƙara, za ka ƙara shi zuwa adadin da kake so. Idan ka sa adadin, kawai sai dai ka zo ka taɓa wannan confirm ɗin. So da yana yin confirm za ka ga leverage ɗinka ya hau nan daidai gabaki ɗaya. To idan za ka saita order sai ka duba nan gurin. Kun gani inda aka ce limit order? To maybe kai za ka iya ganin shi a market. Sai ka zo ka taɓa gurin. Idan a market yake misali kamar haka. Misali gashi anan a market yake. Sai ka zo ka taɓa gurin. Sai ka mai da shi mene? Sai ka mai da shi limit order. Sai ka mai da shi. Idan ka mai da shi limit, ka tabbatar da a limit yake. To kun ganin inda price ɗin nan da zai nuna muku, za ka zo. Sai ka sa. Misali za ka ɗauki 195 ɗin ne, sai ka sa 195 haka. Idan kuma za ka ɗauki 197.34 ne, so sai ka ɗauka. Za ku ga gashi nan duk yana caccanjawa ina sawa. Misali ban ce wa kai dole sai ka yadda ne ba. Misali in ce in ɗauki 197. To idan na ɗauki 195, so sai in zo nan gurin. Kun ga wajen wani percentage nan gurin?
wannan percentage din sai ka zo ka taba shi. So idan ka taba shi sai ka ja. Kun ga in na ja, ku rinka duba za ku ga wani percentage yana counting, yana kirga. Kun ga guda percentage 100, kun gani? To a nan gurin misali kun ga idan na sa percentage 50, misali na sa 50%, to idan kuka duba a nan gurin, a nan za ku ga margin ɗina zai kasance $55 ne, saboda na sa 50% na kuɗina, wato rabin kuɗina. To shi trading future ba haka yake ba. Za ka saka ne, misali yanzu ba ina da $110 a ciki ba, sai in zo in sa, zan iya shiga da 2% ko 3%. Misali 2% na kuɗina, idan kun duba za ku ga sun ce min $2.13 ne, $2.13. To na saka 2% na kuɗina tun da $110 ne a ciki. To idan ka saka sai ka zo nan gurin, nan ɗin nan, sai ka zo sai ka taɓa buy ɗin nan. To idan ka taɓa buy loan ɗin nan, wannan buy loan ɗin kana taɓa shi, to a nan gurin abin da za ka lura da shi shine sun ce mene liquidation site ɗina, wato inda in price ɗin wannan Solana ya dawo gurin za a ƙona account ɗin gaba ɗaya, shine idan price ɗin ya dawo $156. To dama ni ai ba na jira wai har price ɗin Solana sai ya dawo $156 ba, no, ba haka bane ba. Sai in taɓa wannan confirm ɗin kawai. So idan na taɓa wannan confirm, already order ta hau. Yanzu abin da zan jira shine lokaci, wato price ɗin Solana ya dawo ƙasa sai ya ɗauki wannan order ɗin ta. Amma kafin nan akwai stop loss da muka ce a saita. In ba ku manta ba, ai akwai stop loss gashi nan gurin. Wannan stop loss ɗin na yake. So gashi ga stop loss nan da muka ce a saita. To me za ka yi? Sai ka zo nan gurin. Idan ka zo ka dawo ciki, to kun ga nan gurin inda aka sa order, za ku ga wata alamar 1, wato order ta da ne kenan. Sai ka taɓa gurin. Kana taɓawa nan gurin ga order ɗinka. To me za ka yi? Kun ga wani ɗan alamar biro, sai ka taɓa shi. So wannan alamar biro ɗin a nan za ka saita take profit ɗinka da stop loss ɗinka. So mu a nan gurin kun ga nan shine take profit, nan shine stop loss. Stop loss ɗinmu mun ce 193 point nawa? 193.13. 193.13 shine stop loss ɗinmu. 0.13. Sannan muka ce take profit za mu iya sa shi ma a 210, saboda mun san ba wai dole sai ya kawo gurin ba. A'a, ba ya kawo gurin za mu fita daga kasuwa ba. Kawai in dai Allah ya sa ɗauki order mu kuma ya tafi direction ɗinmu, to kawai yana ba mu iya abin da ya ba mu 100%, 50% kana iya taking ka fita. Sai ka zo nan sai ka taɓa wannan confirm ɗin. Kana taɓa wannan confirm ɗin. A nan gurin abin da ya kamata ka lura da shi shine akwai abin da na manta bin faɗa ba. So abin da na ce na manta bin faɗa ba shine wato in nuna muku percentage nawa za ka rasa idan Solana ya tafi ba inda muke so ba. Percentage nawa za ka rasa. Still ka zo ka taɓa wajen biran nan. So idan ka taɓa wajen biran, za ka ga zai kawo ka nan gurin. Ku lura daga nan gurin. Idan Solana ya kai $210, a dalar da na shiga da ita za a bani percentage nawa? Za a bani percentage 192, wanda yake daidai da $4 da wani abu. Idan ya je nan gurin kenan zan samu $4. Idan kuma ya sauka wannan percentage ɗin da ni nake so, to za a bani faɗuwar dala nawa? Za a bani faɗuwar 23.97%, wanda ya daidai da dala, wanda ya daidai da rabin dala, wanda ya daidai da rabin dala. Ina fatan kun fahimta. So wannan shine yadda za ku gane nawa za ku samu da kuma nawa za ku yi asara. So wannan shine dama abin da nake so in nuna muku. So a nan gurin za ku ga order ta zama 2, to stop loss ne da asalin order ka duk babu matsala wannan insha Allah. So wannan shine ina fatan zuwa yanzu kun ga Solana yana sauka ko? So ina fatan zuwa yanzu kun fahimci cewa yadda za ku yi yadda za ku yi trading da wannan bonus ɗin da suka bamu. Allah ya taimake mu, Allah ya mana jagora.